ma can ban jin magana duk abin da zai faru ya faru 442 uban likin ne duk abin da zai faru ya faru yau ga ni ga kanin fetur duk abin da zai faru ya faru wato kowa da kowa ya san akwai katuwar chakwakiya tsakanin Mr442 da Deezell kasabai kawai sai ga su aka gansu tare wanda sun shooting video tare ma Deezell ya janyo shi ya sa shi a wakan shi bayan chakwakin da suka samu a baya sanadiyan wakan da yayi na kanin Peter bayan chakwakin abin da ya fara tsakanin Maryam Boot da Deezell inda shi kuma 442 kowa ya san shi da sarkin likin ne dan dai tai likin sai ya fada ko me zai faru ya faru sai dai ya fada Mr442 ina shagali shagalunku ne na sa an kowai na bikinki ne ina girki da tukunyanki ne ko ina harkana da irinki ne tashi ki matsa ki bamu guri ni da aka daga na a Maiduguri ko babanki mu muna da kudi sakare ki hawa ya zuho da wuri babosh tashi inda raini ta kashi babosh tashi inda raini ki ta kashi mu bamu daukan raini raini sai dai mu saki a benci benci dan kadan ni zanci ilahu ya kare talauci daiji dan danci dan gwala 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 gan wa suka je kuma wa suka yi dan dan din ji wani dan barkan mu da dawowa mun je mun danji dan karamin freestyle ne da aka ji daga bakin 442 da kanshi wato 442 kowa ya san gwani ne especially a magana yin likin ko kuma magana yin shi ne amma yaron confirm ya fara samun daukaka da ci gaba inda Deezell gane zai more shi ya janyo shi suka yi waka tare wanda ya janyo shi suka haɗu suka yi cover na no girlfriend no problem inda 442 ya fito ya zage ya bayani akan yin shi ne kar ku manta ku danna mana subscribe ku yi like ku yi comment akan wannan video mun gode